tun haɗuwar ramani da ke na san na haɗu da kauna yanzu ne kika mallake da ke kaɗai kuma zanen zauna mun so mu sharake ko kuma ke ki toya waina ya bana zuciyar ki na samun wuri na fakewa maybe jani inda zaki muje domin hutawa dalin zane can gidan ku da umma yau gaisawa momi ta bani dama na je gidan na yau turuwa su daji inda ke kadai nake so na kare rayuwa ta da ke shi zarayi idan muka yi gada ke kin haskake matan gari na yi dacin haduwa da ke kin zamto mini sinadari ma daɗi idan ba ke zama da rama kiyo a gidana ba za na yi canjin ra'ayi ba ban ji muryar ke ba zan iya bacewa ba zuciya ta wake karfa ba za na je komai ba ruwan zuma na so shi na yi kurfa ba za na ji daci ba dukkanin kuma ta ke na yi zaɓa ba za na bar kowa ba za na bar kowa wai ashe soyayya haka take yanzu ga shi a fadar taki za da fake na rike sanki da gamgam ke makar ki sake marji ban gani akan soyayyar ki kuma zana dake kin shaida ina sanarin kaunar ki ke ma hakan take kin yi da she a zuciya ta zama da ke mani fata a san ki zan nuna bazinta cikin kuma ta kimirata mai guzuri da soya wuce mai guzuri ya da ta